iskancin banza iskancin wofi in baka da shi kai ba wani bane wai ba za a yi shawari da kai ba sai dai in an tashi a ware ka in har ka ta wahala ne a nemo ka ke indo na abinci na a wajen ma ba a bani ban da gidan ma ba za a bani ba dan ban ka ba shine ba za a dafa a bani ba wannan ranin askari ne ai iskancin banza iskancin wofi za ki gani ni da ke a gidan nan ni da ke yau a gidan nan iskancin banza iskancin wofi tun da dai ke Allah ya waji ba ji kike ba kullum sai na da keke amma ba kya gajiya wai ke ma tsaya tukunna ke wace irin mata ce kullum in da keke amma ba kya rama kuma ba kya fushi ai ni ce ma nake ramawa ta yaya ai kullum da brush ɗinka nake wanke shadda ya